manzon Allah ne mu ya mana albishir ya ce ni ba ne muku tsoron talauci, ni tsoro nake dukiya ma za ta yi muku yawa ku koma kuna kashe junanku a kanta. Mu da muke da annabin da ya faɗa haka, kai ne kuma za ka ji tsoron talauci ɗan uwa saboda abin duniya har ka siyar da addininka? Saboda haka ahlus sunna ku tsaya akan gaskiya, kar ka yadda ka taso kana ɗan ƙarami su janye ka a ce an ganka kai na tsatse ne, kai mai hankali ne. Don haka manyan malaman gari sun sa sunanka za a tafi umara da kai, Allah ka kaɗe, in ka da ba ka sake iya da'awa. Kar ka sake su maka haka, kar ka sake aka maka wani dan matin birin rago yana kashi a ce maka gashi nan mai girma ciyaman ya tuna da kai. Ƙarya ne, da'awar ka za a cinye a wannan ragon. Kar ka sake matarka ta haihu a zuwa kawo maka ainihin buhun masara, mayaudara ne. Ka zauna da talauci, talauci baya kisa.